Jagoran jam'iyyar APC na jihar Zamfara Dr. AbdulAzeez Yari Abubakar wanda Senator Kabiru Garba Marafa ya wakilta ya nuna rashin jin dadin sa dangane da hauhawar farashin kayayyakin abinci da kuma karancin samun kudaden shiga ga al'umma a cikin jihar ta Zamfara inda sabili da hakan ne ya fitar da kudi kimanin naira biliyan 1 da miliyan 400 da aka siyo trelolin kayayyakin abinci guda 100 30 domin rarrabawa ga marasa karfi a daukacin kananan hukumomi 14 da ke a cikin jihar da manufar saukaka musu wahalhalu a cikin watan Ramadana. Senator Marafa ya bayyana cewa rarraba kayayyakin al'adar jam'iyyar APC in jihar Zamfara ce sabili da haka sai kira ga jagorancin jam'iyyar APC na kasa da ta yi kira ga daukacin masu rike da madafun iko da su koyi makamancin wannan karamci. La'akari da halin da al'umma suka cinta ciki na hauhawa farashin kayan abinci yau mu waye gari buhun shinkafa ya kai sama da 22,000 girma gwamna ya ce in sanar da ku ya bada trailer daddaya ta kayan abinci trailer 130 bisa wannan dalili yace in zo in wakilce shi in sanar da ku mu sanar da jama'iyya a matakin kasa cewa abinda mun ka saba na rike jama'iyyar mutun da an ka kafa ta yau ma tarihi zai maimaita kai ne kuma yace in ga muku jama'iyya don Allah a je a baiwa sauran waɗanda an rike da madahun mulki na ƙasa su yi kokari su koyi da jama'iyyar APC ta jihar Zamfara ba abita da sara da sassaka ba da suke magana tun a farko zababben gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC kamin hukuncin kotun kolin ƙasar nan Muktar Shehu Idris da Senator Tijjani Hayya Aura sun bayyana cewa rarraba waɗannan kayayyakin tallafi al'ada ce da AbdulAzeez Yari ke yi a shekaru aru-aru da suka shuɗe da su ma suka yi amfani da daman tare ga kira ga masu ruwa da tsaki da kuwa waɗanda ke riƙe da madafun iko da su yi koyi da wannan kyakkyawar ɗabi'a. Don Allah ya ƙara bashi yalwa wanda zai ci gaba da yi muku irin wannan tallafi har iyakar shi. AbdulAzeez Yari yana raba wannan kaya tun yana sakatarin fati. Ya ci gaba da rabawa ya zama ciyawan na fati. Ya ci gaba da rabawa yana ɗan majalisa. Bai gaji ba yana gwamna kuma yanzu ya saka gwamna ya ci gaba to al'ada ce da ya fara tun da aka kawo wannan demokradiyya. Yake tsokaci game ga yunkurin sauyin sheka na gwamna Bello Mutawalle na jihar Zamfara kuwa Senator Marafa ya gargadi jagorancin jam'iyyar APC na ƙasa da su kaucewa dukkanin abun da kan iya tayar da zaune tsaye a cikin gidan jam'iyyar APC ta jihar Zamfara da ya bayyana cewa duk kuwa wani yunkuri da za a yi na mayar da waɗanda suka girka jam'iyyar saniyar ware lamari ne da ba za su lamunta ba a shirye suke su kuma gurfana a gaban kulya mantasabo domin kare kan a nasu jawabai daban-daban shugaban riko na jam'iyyar ta APC na ƙasa gwamna mai malabuni wanda ya samu wakilcin sanata abba ali da shugaban sake gudanar da rijistar ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara sanata umar kareto lawal sun yi kira ga daukacin jagororin jam'iyyar APC na jihar ta Zamfara da su ƙara zama tsintsiya tare da dinkewa domin samun nasara a gaba. Sannan mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara da sauran mawaƙan siyasa dai sun nishaɗantar da ta. Abdullahi Abdulrahman Chakwa, Labaran DITV, daga jihar Zamfara.